tambayar ka ta biyu cewa ga Ganduje yana samun nasarori, wannan Tinubu yana saka mai da alheri. To ko kaɗan ba Tinubu bane ba kuma kowa bane. Shi Ganduje wani abu Allah ya yi shi da shi. Ni dai tunda na zauna da Ganduje wallahi billahi la ilaha illahu ban taba sanin wata harka da Ganduje yake ta saban Allah ko kwaya ɗaya ba. Ni dai ban sani ba inda za a ce ga wani abu da Ganduje yake na saban Allah wanda ni nayi karatun alkur'ani, na karanta hadisai da yawa, naji maganar malamai, naji a rediyo, naji a cassette, naji a fili, na karanta a littafi da kaina. To kaga amma duk yanda na san sigar sabo, ni ban san inda Ganduje yake sabawa Allah ba. Kaga me irin wannan hali ɗaya kenan. Na biyu, ni abin da na sani na shaida, ni ba mala'ika bane, ba ma'aunin aiki garan ba, ban san gaibu ba, ban san komai ba, amma ina da shaida ta Ganduje akan ayyukan alheri wanda ni na gani zahiri a zamana da shi. Farko Ganduje mai biyayya ga addinin Allah ne sau da kafa, mutum ne mai yin musabaka karatun alkur'ani ya kyaututtuka tintini, mutum ne da yake musuluntar da maguza tintini, mutum ne da yake gina masallatan juma'a da na hamsa salawatu tintini, mutum ne da yake gina makaratun islamiyya, gina su da karatun alkur'ani tintini. Wannan da kudin sai ke da aljihunsa. Mutum ne mai yin azumin litinin da alhamis, wannan duk mun shaida. Mutum ne mai zuwa duba marasa lafiya a asibiti ko a gida, mun shaida, da yawa mutane sun shaida. Mutum ne da yake raka wanda ya rasu, da babba da karami, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, zai je jana'iza su kuma za a raka jana'iza har zuwa makabarta. Mutum ne da ko baya gari ya tafiya da sai ya je ya mata ta'aziya har gida. Wannan Ganduje ne. Saboda haka ayyukan Ganduje mai yawan yin umara, mai yawan zuwa umara duk azumin duniya, duk abu kaɗan yana Saudi Arabia ya bada umara. Mutum ne mai girmama malamai, yana girmama malamai da addini. Mutum ne a kodayaushe baya wasa da sallah. Ganduje duk lokacin sallah wallahi zaka gan shi akan sallah. Mu mun sha fashewa mu bashi a sallar asham raka 20 mu gudu, amma shi yana nan a gamar house a gidajensa. Haka yake har yanzu a Abuja din nan ke ga maka. Mutum ne wanda ko da yaushe sallar daren nan tuhajjud da shi ake ha a kari, yana gwamna da shi da mamu talakawa a baya. Kowa ya san Ganduje akan wannan harka. To saboda haka ayyuka iri-iri, duk wata harkar sa zaka ga yana karrama malamai, sai ya kira malamai ya nemi shawararsu. Yanzu wanda yake irin wannan aiki, idan ka ce ma wai sai ka wai Tinubu ne ya taimake shi ko wani, ai baka san ma abin da Allah yake faɗa kenan a cikin alkur'ani ba. Ai duk me yin irin wannan aiki zai nasara, kuma duk wanda ya tinkari kokawa da shi wallahi sai ya faɗi. Duk wanda yake son ya ga bayansa shi sai ya ga bayansa. Shi duk wanda yake son ya gan cikin damuwa ba zai gan cikin damuwa ba. Duk mai son tsorata shi ba zai tsorata ba. Duk mai son ya gan cikin bakin ciki ba zai gan cikin bakin